Shin jama'a, wai me ke damun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne? Ƙungiyar da take da ɗimbin tarihi a gasar Premier ta ƙasar Ingila, inda take da kofuna har guda 20 na gasar Premier League ta ƙasar Ingila a tarihi. Kulab ɗin da ya fi kowane kulab tarihi a ƙasar Ingila. Idan ba ku manta ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta kawo ƙarshen ta a gasar zakaru ta nahiyar Turai, inda Manchester United ta kare a mataki na 4 take da point guda 4. Kai, wanda yake damun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Gashi a satin nan za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ƙungiyar da take da ɗimbin tarihi ita ma a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, inda Jurgen Klopp yake jagorantar wannan ƙungiyar, shi kuma Erik ten Hag yake jagorantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kai, haka kuma Manchester United tana da tarin matsaloli. 'Yan wasa kusan sun tafi ciwuka. Ku duba ku gani irin su jagora Harry Maguire da Casemiro, irin su Rashford da kuma Lindelof, kai, da sauransu. Gaskiya Manchester United sai an kawo mata ɗauki. Ku biyo mu ku bayyana mana laifin wane ne? Laifin na Erik ten Hag ne, ko kuma laifin ahalin Gilaza ne, ko kuma laifin masu gudanarwa ne? Kai, ku bayyana mana da ra'ayinku.